da aya. Ina muradin ki ba za na guje ki zuciyata ba. Da ke na saba dan Allah ki so ni ba ni soyayya. Farar diya ke ci na fisa ki so ni ba ni soyayya. Ina muradin ki ba za na guje ki zuciyata ba. Yawan kuɗi da makirji kashe su ya bi bagaya. Da ke na saba na fisa a zuciyin yinin rana. A zuciya ta ke ce zan so ki so ni yan mata. A ko'ina ma ba wacce ta kai ki kyau da kyan duba. Na fisa ke ce zan so ba don guje ki raina ba. Da gaske